Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan YouTube channel ta mai suna Best Hausa TV. Za mu so masu kallo ku kasance da wannan YouTube channel domin wannan YouTube channel ɗin da sannan za ta dinga samun muku sababbin shirye-shirye domin ku. Wannan channel ɗin a shirye take domin kawo muku sababbin shirye-shirye masu ƙayatarwa, masu jawo hankali da masu ra'ayi duk domin ku. Kai dai kawai kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar sababbin shirye-shirye mu sun fito za ku same shi ba tare da kun sha wata wahala ba. To masu kallo a yau dai labarin da muke da shi ba kowane labari bane ba face shirin fim ɗin daɗin kowa. Shirin fim ɗin daɗin kowa a yau shi muke tafi da shi yau Asabar. Za a ɗora shi misalin ƙarfe 8 na dare. A wannan YouTube channel ɗin kuma za ku same shi ƙarfe 7:30. Idan har ka danna subscribe ka danna ƙararrawa za ka same shi ƙarfe 7:30 za mu ɗora muku shi. Wannan shirin fim ɗin mai suna daɗin kowa. Wato daɗin kowa ya yi fice sosai a masana'antar Kannywood. Don babu shirin da ake yawan kalla ma da wanda ya fi dogon zango ma irin shirin fim ɗin daɗin kowa. Daɗin kowa ana ɗan nuna muku irin rayuwar yacce take wakana a taɓa can a taɓa can. Wato shirin daɗin kowa ba matuƙar ƙoƙari ake wajen haɗa shi. Shirin daɗin kowa yana nuna bajintarsa saboda an sa zakwakuran jarumai a ciki. Wannan jaruman nan suna matuƙar ƙoƙari wajen ganin sun ba da gudunmawa a kan wannan shirin na daɗin kowa. An yanka tattashi zango na 2 kuma kashi na 10. Wannan shirin fim ɗin da sannu zai ci gaba da zuwa muku. Ku dai kawai ku dai kasance a shirye kuke domin kallon wannan shiri. Idan kuka kula da wannan shiri, yanayin da ake tafiyar da rayuwa a nan ƙasar mu ta Najeriya shi ma haka wannan shirin ake tafiyar da shi a shirye. Inda za ku ga yawanci cin hanci da rashawa sun fi sun yi ƙaranci a ƙasar mu ta Najeriya. Haka zalika a cikin fim ɗin ma za ku ga haka ga ɓangaren shaye-shaye, soyayya, makaranta, ɓangaren siyasa duk dai gashi nan ana yi a cikin shirin. Ana taɓo can a taɓo can ana ɗan nuna muku halayyar da take gudana a ƙasarku. Inda za ku yi ƙoƙari ku 'yan cikin ƙasa ku yi ƙoƙari ku kiyaye wannan abu. Domin ku gane wannan abu ba shi da kyau wannan yana da kyau. Wannan mai kyau ne wannan mara kyau ne. Domin wannan shirin fim ɗin daɗin kowa ya yi matuƙar ƙoƙari wajen shirya shi da ake yi kuma yake tafiya daidai yacce ake buƙata. Ku dai masu kallo kawai ku ci gaba da bibiyar shirin domin wannan shirin in ka sake aka baka labari ka bar abu a baya. Kai dai kawai ka kasance ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa yadda zarar mun ɗora shirin mu za ka sani. Idan har yau ne farkon zuwan ka ma wannan YouTube channel muna da buƙatar ka danna mana subscribe kana ka danna mana ƙararrawa yadda zarar shirin mu ya fito za ka same shi. Wato masu kallo a nan zan baku ina godiya da ra'ayoyinku. Mun gode.